tilas ni in gaishe ki nima. Fatima yar gidan annabi na tilas ni in gaishe ki nima. Malam Sabi'u artist kenan, jarumi kuma yanzu gashi na ganka kuma ka koma yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To menene sirrin abun ne? Jama'a assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq wanda aka fi sani da artist. Ni a zahiri ko kuma in ce mutane ina so su fahimta ni masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da masoyi Essa na Fatima. Mutane ai kusa in ce ganganci ake yi, duk abin da kake yi idan baka sa soyayyen ma'aiki a zuciyarka ba aikin banza ne ko ma menene. Domin kuwa domin shi aka yi mu, aka yi lahira dan shi, aka yi duniya dan shi, aka yi ma wuta dan shi, aka yi aljanna dan shi. Idan ka kauce baka yi abin da ya kamata baka shiga wuta, idan ka yi abin da ya kamata ka masa biyayya yanda ya kamata ka tafi aljanna. To san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kankat. Gani nayi ina ta wasu abubuwa, rayuwa na da karewa suke yi, lokaci yana da tafiya, ko yau ko gobe ko anjima zan iya tafiya, ma'ana zan iya mutuwa. Ban yi wani abu ba da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Essa ba. Shi sa na ga ya kamata a ce a yanzu na dawo na zo ni ma na yi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yabe shi a ranar gobe kiyama yana tare da shi. Dan haka shine na dawo na bi gaskiya, domin wannan ita ce gaskiya dodar yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ake yi in ba san manzon Allah a cikin zuciya aikin banza ne. To kaji dalilin da yasa na dawo ni ma a tafi da ni akan soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe Malam Sabi'u artist wata wace waka ka fara yaban ma'aiki? Waƙar da na fara gaskiya kusan in ce ita ce bakan damiyana. Domin kuwa ni ban taɓa tunanin ma zan iya ba. Na dade ina so in yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gaskiya na kasa, ina tsoro. Domin shi kuma abu aka ce maka na yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole sai mutum yayi taka tsantsan. Domin kuwa ba waka bace ta siyasa ko kuma waka ta soyayya da zaka zo kai barkatai. A'a, sai ka natsu ka samu malami kuma an duba ma, ba kai tsaye ake yi ba. To sai Allah ya ban dama ne wata waka, ita ce zan ce kusan bakan da miya, wanda nake cewa Allah kar ka sa in mutu ban yabon ma'aiki ba. To wannan waka ita ce bakan da miya. Domin kuwa shi mai sauraro in ya ji yanayin amshin ma ya san abin da nake faɗa, cewa ne fa Allah kar ka sa in mutu ban yabon ma'aiki ba, kuma Allah ya ban dama ne. Yanzu kuma na ji kana yi wa yar gidan ma'aikin shi na Fadima, na ji kana yabanta. Me ya zaburar da kai ya sa kai wa na Fadima wannan yabo? Ai shi ne aka ce idan ka so uba to ya kamata ka so ɗansa. To ba zai yiwu a ce ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba na son 'ya'yan shi ba. To shi sa na dawo dole ni ma na zo na bi na sallama, na dawo ina masayyida Fatima, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi so, har yake cewa tsokarsa irin sayyida Fatima. Har ake cewa yake cewa inda mata na amnamta to da Fatima ce. To kaga ba za a bar ni a baya ba. Shi sa na dawo ni ma ce bari in yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in yaban sayyida Fatima. Gaskiya Malam Sabi'u artist mun gode. To yan kallo kun ji abin da tarihin Malam Sabi'u artist akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bara ya ƙara dan wannan din mu ƙara jin wani baituka dai a cikin wannan waka ta wannan yabo na Fadima. Bismillah Malam Sabi'u. Fatima yar gidan annabi na tilas ni in gaishe ki nima. Fatima yar gidan annabi na tilas ni in gaishe ki nima. Farko da sunanka Allah wanda ya Adamu
Musa sannan yayi da Bara'u, shi yayi aljani da mala'ika sannan yayi uba Harabi'u. Allah bani ikon na rera yaban